Majatan na jirgi na biyu a rukunin alhazan jihar Kebbi su kusan 430 sun fito ne daga kananan hukumomin Argungu, Bagudo da Kalgo. Bayan an tantance su, jirgin Flynas Era 747 ya sauka da misalin karfe 6 saura kwata na yammaci, inda nan da nan aka zuba majatan a ciki. Daga nan ne tsohon gwamnan jihar Kebbi Alhaji Sa'idu na samu ɗakin gari, wanda kuma shine Amirul Hajjin Bana na jihar Kebbi. Ya shiga cikin jirgin domin yiwa mahajjatan Allah kyauta, tare da basu shawarwarin yadda za su kauce ma fadawa matsaloli a lokacin gudanar da aikin hajji. Ya shawarci mahajjatan da su yi kaffa-kaffa da kudaden guzurinsu, tare da tabbatar da bin dokoki da ka'idojin kasar Saudiya. Jama'a mahajjata, muna roƙon Allah da mu da ku, Allah kai kowa lafiya. Sannan na biyu, don Allah a gurguje kowa ya yi hankali da guzurin shi. In banda wanda ka sani, karka yadda da kowa. Sannan takardarka ko kuɗinka ko wani abu da aka jikinka, karka ba wani. Kuma don Allah ya tafi a bi ka'idoji da ka'idar hajji da ka'idar zamar ƙasar Makka, don Allah ya bi su. Muna godiya ƙwarai da gaske. Yadda kuka tada wa'annan jirage guda biyu, muna fatar Allah ya gwada muna mun ci sauran gaba ɗaya su tashi, kuma su isa lafiya mu dawo lafiya. Jirgin na kamfanin Flynas Era 747 shine jirgi na biyu na alhazan jihar Kebbi zuwa ƙasa mai tsarki, kuma ya tashi daga birnin Kebbi zuwa Madina da misalin karfe 9 saura mintuna 10:15 na dare. Hamza Galadi Mazuru, labarin Liberty daga birnin Kebbi.